ko kuma daren juma'a, sai su dinga kira a kofan gidaje alhalin masu gidan ba su jin su. Duk gidan da adda mamaci ya taɓa mutuwa, idan aka ce yau juma'a, to rayuwar wannan mamaci ruhinsu yakan zo a kofan gidan su dinga kira, suna kira mai ƙara, kira mai tsanani, wanda inda za a jiyar da kunnuwan mutanen gidan irin kuwan da suke yi, wallahi sai hankalinsu ya tashi, sai su firgita saboda jin wannan kuwa. Rayukan za su dinga kira a kofan gida suna cewa ya ahali, ya ku iyalaina, wa ya auladi, ya ku ƴaƴana, wa ya man sakanu buyutana, ya ku wa'inda kuka zauna a cikin gidajenmu, wa qasamu amwalana, kuka raba dukiyoyinmu, hal minkum min ahadin yazkuruna, ko akwai ɗaya daga cikin ku wanda yake tuna mu, au ya tafakkuruna, ko yake tunanin mu, domin tazakkar daban tafakkur daban. Yazkuru, ku tuna mu tunani na lokaci guda mana, yanzu nan sai ka ce oh hanna tuno da wance, Allah ya mata rahama. Akwai wanda ke wannan, ko ya tafakkuru na yake yin tagumi, yayi dogon tunani, da shi yake kwana, da shi yake tashi, kullum kana tunanin dan uwanka da ya mutu. Sai su ce akwai ɗaya daga cikin ku da yake tunanin mu, ko yake tunawa da mu. Sai su ce tazakkarna, ku tuna da mu mana. Wa inna nahnu min gammin, lalle mu yanzu muna cikin bakin ciki, wa huzunin da kunci, wa faƙarin shadidin da talauci mai tsanani. Tazakkurna, ku tuna da mu, wa yatasaddaqu alaina, ku yi mana sadaka. Muna tare da talauci da kishin ruwa mai tsanani. Mun kasance yanzu bamu da kuɗi, bamu da iko, bamu da mulki, ga yunwa, ga kishin ruwa, ga zafin kabari. Muna fama da talauci, ku dinga yi mana sadaka. Tasaddaqa alaina, ku yi mana sadaka. Mamata suke kira ga iyalan gidansu cewa a yi musu sadaka, alhali iyalan gidan ba sa jin kiran da ake musu. Duk sahiyan juma'a sai mijinki ya dawo ya yi wannan kira a kofan gida, idan mijinki ne ya mutu. Duk safiyan juma'a sai mahaifinki ya dawo a kofan gida ya yi kira zuwa ga 'ya'yansa, idan mahaifinki ne ya mutu. Duk safiyar juma'a sai wato ainihin mahaifiyarki ta dawo kofan gida ta yi kira kanki mata sadaka, idan mahaifiyarki ne ta mutu. Suna mai kira cikin tashin hankali cewa a tuna da su a yi musu sadaka, suna cikin talauci da kunci mai tsanani. Sai su ce lalle ku sani, a da mu ne ke cikin wannan gida, mu ne muke da duniya a hannunmu, muke da dukiya a hannunmu, muka yi rowa ga makwattanmu, muka yi rowa ga 'yan uwanmu, ba ma yin sadaka. Yanzu gashi mun zo lahira, mun tarar da abubuwan ba yadda muka yi tsammani ba, mun tarar da al'amarin ba yadda muka yi zatonsa ba. Gashi yanzu mun cinci kanmu cikin talauci, ladanmu ya yi ƙaranci, ba mu da lada mai yawa. Ku yi mana sadaka, ku taimaka mana da lada. Mamata suna kira ga iyalansu, iyalan kuma sun manta da su, suna can suna cin kaji, suna dariya, suna can suna watayawa, suna morewa. Wani ɗakin ma ga ya can an kunna kallo, ana ta dariya, ana kallon TV. Wasu ga can sun riƙa waya suna ta hira, wasu ga can tsakiyar gida ana ta annashuwa, ana masha'a. Ga mamaci kuma yana kuka, yana kiran ku tuna da ni mana, ku mini addu'a. Sai su ce wallahi kuma za ku dawo karmanmu, ku sani da mu ne a cikin wannan gida, to ku yi mana sadaka domin kuma kuna kusa da ku dawo kamanmu. Tasaddaqa alaina, ku yi sadaka gare mu, qabla an takunu mislana, kamin ku dawo kamanmu. Ku ne kuka raba dukiyoyinmu, kuka raba tufahinmu, kuka canye abincin da muka bari, kuka shige ɗakunanmu, kuka algaje 'ya'yanmu da matayenmu, kuka aure su. Me yasa ba za ku yi tunani gare mu ku yi mana sadaka ba? Da mu ne muke da iko a wannan gida, yanzu gashi ba mu da iko, to kuma ku yi mana sadaka kahin kuma ku zamto kaman mu, ranan za ku dawo kuma ba ku da iko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ɗauki naira 50 daidai da wazo biya ya bayar sadaka zuwa ga mamarsa ko babansa ko mijinta, to sai Allah ta'ala ya sa wannan naira 10 a maishe shi haske,
sai ya haɗa da mala'iku guda 70. Wa'annan mala'iku za su ɗauko wannan wato sadakan na wazobiya a cikin akwati na haske, su zo da shi a kabarin mamaci, sai su yi sallama, su tashe shi, su ƙwanƙwasa mishi tashi, sai mamaci ya tashi, sai su ce gashi hazihi hadiyatu fulanin, wannan kyautan wane ne na wazobiya ya bayar sadaka, ya ce a kawo maka lada, tare da rakiyar mala'iku 70,000 sun kawo wannan lada a bakin ramin. Suna aje wannan ladan, sai ramin kabarin sai ya yaye da haske kamar rana ya hito, sai mamaci ya yi murna da farin ciki, sai ya ce ka madalla, wane ne ya yi wannan aiki? Sai a ce ‘yarka wance, ko kuma ɗanka wane, ko matarka wance, ita ne ta ba da wannan sadaka kyauta a kawo maka. Sai wannan mamaci ya yi murna, ya farin ciki, sai ya yi mata addu'a irin nasu na mamata, sai ya ce Allah ya sakanta mu wance da alkhairi, yadda wance ta tuna da ni ta yi min sadaka, Allah ya sa ta gama da duniya lafiya, Allah ya ba ta wanda zai tuna da ita ya yi mata sadaka. Yanzu wannan ba moriya ba ne? Yanzu ke ma kin samu addu'a ta matattu saboda ki yi musu sadaka. Ashe in aka yi sadaka ga mamaci, ladan yana kai gare shi. Idan ka shirya in an shiranka, wato idan ka shirya in karɓe ka, faɗin wannan magana da ya yi, annabi Musa ran shi ya ɓace, sai ɗaga hannu ya kece mala'ikan nan mari, sai da idanunsa guda ya tsiyaye, ya mari mala'ikan mutuwa. الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكل.